suna cinye musu kayansu, suna bautar da su, suna nuna iko na banza mara amfani a kansu. Ka je ka tadda su, ka karbi wayannan talakawa. Alladhina takabbaru wa nasuka girman kai fil ardi wa alaw ala aliha, suka yi girman kai, suka yi mulki, suka mallake ƴan mutanen su ɗin, suka haye kan mutane. Wadda kabiru umar rububiyyata, wanda har babban cikinsu ya yi da'awan iko, babban cikin waɗannan azalumai ya yi da'awan iko, mana iko halattawa, haramtawa, hatta kashewa. Ya yi da'awan allantaka, iko tun da rububiyya, ya yi da'awan rububiyya, ya yi da'awan uluhiyya, ya yi da'awan ikon samarwa da nasarwa, ya yi da'awan kuma shi kaɗai za a yi masa da'a. To wannan babban nan nasu ka tadda mutanen azzaluman gaba ɗaya, ala ra'asihim, ka samu shugabansu mai da'awan ikon nan ka tadda shi. Ba wasu ba ne ba, kauma Fir'aun. Ala ya taɓo lokaci da yi ba shekara da shekaru, kuna ta kashewa, kuna ta ƙwace dukiyoyi, kuna ta bautarwa, kuna ta kora, kuna tarwatsawa shekara da shekaru, lokaci bai yi ba da ta kuɗe tsoron Allah. Ai, lokaci ya yi da ya kamata ku ji tsoron Allah. Ai, kullum bili ne ka yi musu magana da tausasawa, bili ne kaure wanda ta fi ibadati, ka yi musu magana da tausasawa na magana da kuma tausasawa na bayani. Ba a san gautsi ko kira mutum za ka yi, duk kafin ke mutum za ka yi masa gautsi, ka bi ka gaya masa, ta kai masa magana in ji Bahaushe, talalama, talalama. Abunda za ka ce musu magana ce, ala tattaquna Allah allazi khalaqakum wa razaqakum fa tatrukuna ma antum alayhi min al-kufr. Yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, istifham wa inkari ne, ya kamata ku ji tsoron Allah. Shi Allah nan da ake ce ku ji tsoronsa, kun fa sani shi ne wanda ya rice. Daga sai su duba jikinsu, shi ne wanda ya azurta ‘ya’yan daugatin ƙahurusu da ‘yan kwabbanku na cikin gida da dabaki, da wannan ‘yan dabbobi naku, da wannan ‘yan gonakai naku, da wannan ‘yan rumfunan naku, da wannan kuɗi wanda kuke zirga-zirga da su zuwa ƙasa kaza, zuwa ƙasa kaza, zuwa ƙasa kaza da su, shi ne ya rabu. Shi ake tsaya wa gidan ƙwaronsa, wannan bayan da kuke azabtarwa bayansa ne. Fatatrukuna ma antum alayhi min al-kufr, ku bar halin da kuke cikinsa na kafirci. Yanzu a cikin wannan magana wace ce mai muni? Ina zagi a ciki? Babu zagi a ciki, lalama ne ba ciki. Aya ta sha biyu zuwa ta sha hudu, faƙala Musa alayhi salatu wassalam, tun da nan ainihin an shirya masa yadda zai zo ya faɗi, an ce masa zo ya isar da saƙon yadda ke ta lalama ta bene ne, tun da ina da kayan aiki, ina da kayan yi faɗa. Annabi Musa alayhi salatu wassalam sai ya yi magana mawata zira na rabbi, ina kawo hanzari daga Ubangiji, ina neman a ƙozore shi, wa mubayyinan li udhurihi, yana nuna ba da udhurinsa da zai iya ba, aikin nan na da girma, in kuma haka ne to ai masa kasa. Wasa'ilan lahu al-ma'unata, ya kawo udhuri kuma yana roƙon Allah ya bashi wani taimako, ala hadha al-amali
akan wannan aiki da aka dora masa a tsaki. Da lura ga jama'a je ka dauki nauyi karantar da mutane ka za ka tarbiyyantar da su ballantana irin wannan sarki ai abu ne mai nauyi. Ko ce aka ce maka ga masallacin juma'a an gama an dora ka liman in kana da hankali ka zama sai mace ta wanka. Aiki ne jam ko bai kai da juma'a ba. Al'umman da ke wuri da ba ɗaya an ɗora ma tarbiyyantar da su ba fa sallah ne kawai za ka wuce kai sallah ba irin ɗabi'ar mu kawai yadda ne mai yanzu da jin cin shar kallonsa in lokaci ya yi gangaro kawai zai ce sallah sai gana an gama ta yi ta ci gaba wasu in an ɓata masa mace to ba zai sallah bai a gaske hannu ya gaba da to ba zai masa hannu ya ce ma mutum su mutane nan ne kai ake so ka tarbiyyantar da su kamar yadda su su zama mutane don haka da ke cewa ba abun da wuya amma ina neman a taimaka masa yadda zai iya ɗaukan wannan nauyi da zai samu waɗannan mutane azzalumai zalunci su hayya kai ɗaya daga cikin shugabansu yana da wani ku ƙala rabbi inni akhafu an yukadzibu tazawa Allah ina tsoron wasu ne wa yadhiqu sadri kuma ina ga zuciyata zakirjina zai matsa ne kada jin kasa masu bayanin da zan masu ba bayani ne ba ce harshen sa kaza harshen kaza shi annabi Musa wajen fasahan harshe ne shine wanda ilacca laccan da tare da jefa shi wani matsayi matsayi shi ne yi latta ya yi latta ya yi latta latta ta latta balon isra'ila suka ruda ta zana ta masa wai ba kwai mai ilimin kwai ka duniyar na akwai hasiki kamar ka sai ya duba annabi ne ulul azmi mursali ne ya ce babu tun da dai wanda ka yi kuke nan shi ke magana da Allah can Allah ce akwai lokaci ce makaranta haka tura shi wata tafiya ya ci wahala a tafiyar nan ya ga abubuwa da kyar ya samu ya ci wannan kwasa to sau da kanan tambaye na ga kare zan kuma iya masu bayani ina gudun kada abun ba gaba ɗaya zuciya ta ta kulle ne wala ya tale polisa ne harshe na ba zai iya sakowa ya yi gudu ya je ya dawo ba kuma dole da aka ce wa mutum ga kaza kaga ya kama ba a halin zaune ba a halin zaune gaskiya ta shashi ko yana nema kafin a sashi mai na nema a sashi ba a halin zaune ba ko ne ma a halin zaune da wata mana ba ko wani kamfani ya ga an buɗe da shi abin cewa kai isa kake gani yana kutsa kai amma ba ya shiga ne don ya taimake wani abu kota a kake yau zo ka ce kaza to inda alin abin da sai ya yi inda inda tsakani da Allah sai ya yi ya kai ya kai to shi ne mutum amma wanda ana ce masa ɗauki ya ɗauka yana daga cikin da ke gani za a gano wata mutakabbiri ne ko ba mutakabbiri ne kana ce yi karatu masha zai girawa mu ba da arewa wannan akwai nau'in takabbaranci ta da shi wannan akwai wani abu a zuciyarsa akwai wani abu a zuciyarsa amma wanda za a ce masa yaya wanda za ka ce a ba zan iya ba ni wani to ma nan shi ya iya shi ne wanda ya iya amma wanda kaga yana kankamba abu na zuwa yana damkansa to za ka wa in ka bibiya ka je kada za ka gane malam in ma yana da manufa wa in ma bai san abin da yake magana a kai ba zai iya yiwa ka karanta za ka fitar da abin amma baka san makoman wannan magana baka san makoman inda wannan magana za ta koma ba baka san abin da za ta haifar ba iyaka dai ka tambaro ta in ba ka baka doyi su annabi Musa ka duba yadda yake baya yadda yake nokewa ana ce a'a
je kawai babu hoto mun haka ne to ko sai dai kai kai ne sai dai ka dawo sai dai ka wuce min gaba inna fi zalika la ibra kuma kullun wanda za ka yi shi wannan din wanda yake baya to dun masu hankali za su gano shine mutum ya kamata ku san me baya shine mutum ba baya can baya kuma da yawa wanda kuma in ya dafa akwai amfani a kansa fa qala rabbi shrali sadri Allah ka washe min zuciyata kirjina wayassir li amri ka sauka amin lamarin nan daraji wahdul uqdatan bil lisan ka kwance tukuikuyewan harshe na ka saka min shi yayi gare ya qawl qawli su fahimci magana waj'al li wazira min ahli ka sanya min wani mai agaza min daga yare haa sai ki ce mutumin da ya roki ya aina aka ba shi annabta ya roka wa dan uwan shi saboda dangantaka فأرسل إلى هارون فأجاب الله تلمته شكرا الله تبارك وتعالى يكرمي نيمان صم ونبى أخاه يفتك دلن قوان صم عنهم ونبى أباك ويفتك ربا يا لكرم أنبتك ونبى قوان صم شكرا تقوان صم شما يزم النبي ما يمكن هذا الله hau kama na ba kama yadda shi ma Allah ya magana shi fa arsilhu ma'i ridian wana ce ka aike shi ka tura shi fa arsilhu ridian mai mai kama ba min ai mu'awin lillahi ala amri cikin uzurori yace wallahu alayya dhanbu suna da wani laifi ainin da suke tuhumta na a kansa ai fi qatl al-qibti fa akhafu an yaqtu ina tsoro a kama ni da wancan laifi da kashe to wannan su ne uzurorin annabi Musa kuma shi ne abinda annabi Musa ya roƙa a taimake shi da shi yanzu kai ka ce ainihin har yanzu dai ba baro gaban Allah ba aya ta 15 zuwa ta 17 kala kala Allah ta'ala ya ce bari wannan magana da magana fasaha magana wadene magana kana da kaza magana kana ce duk wannan bari wannan magana wancan abu ne ya mushi ay la yatamakkanuna min qatlika bazan su iya kashe ka ba ya Musa fa inna sanaj'alu lakuma sultana zamu ba ku hujja zamu ba ku karfi zamu ba ku dalili zamu ba ku kurjini fa la yasiluna ilaykuma ba za su iso gare ku to za a tura musu wasu malaiku ne in ma da ba za ku wanda yake gani ba me dan an tura musu malaiku kai maka da wannan malaiku muqaddat haka saka ta wuran su bi ayatina da mu'jizozinmu antuma wa man ittaba'akum al-ghalibu antuma al-ghalibu ya Musa ku ne masu nasara hakanan waɗanda suka bi ku su ne masu nasara manzonni ke da nasara mabiya manzonni su ma suna da nasara har dai da za su rike irin abinda manzonni nan suka zo musu da shi to tabbas ko Allah zai ba su nasara irin nasaran da ya ba manzonni wani hada lam yatamakkan fir'auna min qatl Musa dan haka ai fir'auna bai samu daman kashe Musa ba ma amuna bazatihi lahu tare da yadda suka dinga jahanta in ba wata tsarewa ta Allah ba fir'auna in magana ya mai ga masa kuma ina jin zafin magana
ya kullo ta nan ya maida masa ta nan kai ta kai dole ma he dai kai kara zuwa ga Allah da cewa mutumin nan ba tabarbe ne don haka Allah ya faɗi ya cika munabazatihi lahu gayatal munabaza wa tasfihi ra'ayhi da shirmantar da ra'ayin Musa Fir'auna Fir'auna yayi magana ya kace kace da magana a gaban majalisar tashi wa tadbirihi da jingina shi zuwa gabata wa qaumihi da mutanansa gaba daya mai abun wadda da cewa wai ko Fir'auna ne Fir'auna da aka ce kaza kaza an koyi san san shi kisa ne kawai yau gashi annabi Musa ya dai masa dole ya koma ina neman yaya za a yi aiki ba fadha bi ayatina ko tafi da wa'annan mu'jizozi na mu adallati ala sidqikuma wa sihhati ma ji'tuma bihi masununi akan gaskiyar da kuma ingancin abin da kuka zo da shi inna ma'akum mustami'u na tare da ku na sauraro na tare da ku inda za ku je din nan ma'ana taimako na tare da ku kuma ina jin duk abin da yake gudanawa ahfazukum wa aklaukum ina tsare ku kuma ina kare ahfazu da aklau mutaradifa fa'atiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin wuce kawai fa sabon fir'auna ku je masa mu manzannin mahalicin talukai ai arsalana ilayka litu'mina bihi wa bi mu wato annabi Musa da Harun ke an turo mu zuwa gare ka Allah ta'ala ya turo mu rabbul alamin dinnan zuwa gare ka don kai imani da shi kuma kai mana da'a wa bina wa tanqada li ibadatihi ka ba da kai don yi masa da'a wa tad'ana li tauhidihi ka ba da kai wajen haka da shi Fir'auna mai cewa shi Allah ne ya zai ji wannan magana sannan ba daga kai sai shi ba kila ya ji tsoronka a'a yana ma cikin yan fadawan nasa mun kaskanta su yana cikin yan tsaron nasa a gaban majalisan ga mayaka ga menene ya hakan nan mutum biyun nan suka kullo suka yi magana suka faɗa masa gaskiya kasa in banda madan da wata tsarewa ta Allah ba ai daga nan zai aikata musu an arsil ma'ana bani isra'ila arsil bani isra'ila ma ka saka mana banu isra'ila daga bautar da su dake wa'inda aka kukkulle da wa'inda aka ɓace musu da wa'inda aka tarwatsa su mai da musu da hukunci fa kufanhu azabaka kabar ka tsare azabaka da gare su cutar da su da kake ya kai cutarwa ka daina cutar da su haka warfa anhum yadaka ka tsaya an ka da gare su mutanen da kasa ana masu azaba to ka habari ka bari ka sa a bari da ya abudu rabbahu suna da aiki don su fita su yi da'a wa mahalikin su wa yuqimu amra dinihim su tsayar da harkokin annan addinin su wannan shine ainihin me yake da suna kariya wanda Allah ta'ala ya tsare manzansa da ita annabi Musa har ya isar da saban nan aya ta 18 zuwa 19 falamma jaa ali fir'auna wa qala lahu ma qala lahu lahu lokacin da suka samu Fir'auna kamar yadda aka gani
suka faɗa wa Fir'auna abubuwan da Allah Ta'ala ya ce ainihin su faɗa masa, abinda Allah ya faɗa musu faɗa masa. To yanzu ka ga duk maganar da ake yi mai Fir'auna ya ce ba ji komai ba, ba ji komai ba, illa dai magana tsakanin Allah da annabi Musa, annabi Musa tsakaninsa da Haruna, ga yadda aka ba su saƙo, ga abin da suka nema, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga shi sun kawo sun baje magana a gabansa. Fir'auna dai lam yu'min Fir'auna, duk wannan hanyar da aka bi da wannan lalama Fir'auna fa bai yi imani ba. To bai yi imani ba, yaya jikinsa ya kari? Wallan ya le kenan. Idan kana magana da mutum ya kamata ka kalli a wuri, ya yadda da maganan da kake gaya masa, ko kuma mu bar maudu'in a kansa. Idan kana wa mutum nasiha, ya kamata ka kalla shin yana karɓan maganan da kake masa, akwai alama fiskarsa ya karɓa, ko kuwa dai sai dai kai ta magana, kai ta magana, kai ta magana, ka dinga ce masa ka za su, kai ta magana, kai ta magana. Ya kamata ka kalla ya ko yarda da bai yarda ba, ko da bai yarda ba ya kai don ka samu ka ci gaba da ɗora rubuti, ko bai karewa yau da dama sai mutane zo same ka, wani yayi na dama shi ko ko a jikinsa, ko da kuke masa magana ba dare yake, kuna wani wahalar banza ne akan shi, ko kuma kuna cewa ai ya hakuri, ai ya gane, ai ya zuwa kaza kaza kaza, yayi na yi gane, na yi hakuri. Kwata kwata jinnin da duk abun da aka gaya masa ba, kai a jikinsa ma bai karyo ba. Ina zato in kana magana da mutum, idan mutum ya karyo akan maganar da kake gaya masa, hatta jikinsa za ka gaya ya sani, jikinsa ya sani. To amma yau ko yara kake wa wani gubar manya ka koma yara, kada ka samu yaro ko yarinya kana musu magana, kana musu magana da idon shi, da irin kalmomin da ke fitowa a bakinsa, malam bai yarda da abin da kake gani bai yarda ba, sannan a jikinsa bai karyo ba. Ni kuma gaskiya iyakaci na kenan, ni ban san yadda zan fassara karyo ba. A dangana jin wasu da yau yau a ce maka mutum ya karyo, kaga gyara da zai maka magana ka gyara zama akwai nau'in karyo wa tukun daga magana gaba ɗaya jikinka ya karyo dai ya rayu. A ce kana magana da mutum ya karyo daga wanda ke ciki, ya kamata musum da ya karyo wannan, daga nan mu biyu ne ta kuma ya yarda a wannan sakamakon karyewa ne a jikinsa tukun. Eh yanzu misali mu muna karɓar magana na kallon fuskar yin kowa ko a nan gwani na kallon ka, kallon ka da ake ɗaya ba abin da ke karanta a fuskar ka, fuskar ka ko abin da ke karanta, sai dai kana karatu kayan ba ka san abin da kake ba, kana karo ka gamce wancan abin ce, wancan na gingimi, wancan na jambala jambala, ƙarshen karatu ba ya buɗe hansu, wannan kaza ce kai ba karatu ne ke ba. Na farko dai ku masu jangwale-jangwale da wannan suka dangi suna bacci guda shi kuta, sauran wanda kuka zo mu zo mai karatu kuna tare da ni kusa wanda kai kuma ku kusa, amma sauran kuta dole ne a yaka ba ga wasu saboda magana ta yi musu ba har ta ke suke. To amma mu Alkur'ani ya hana ba magana ihu, ba magana tafi, a ji kaza a ga magana ta rasa mutum, illa wani wanda ta ci shi, ta ci shi ya rasa yadda zai dai ta sai dai kaga ya karatu, sai dai kaga ya ci ji ba, ya ci ji baki, sai dai kaga ya ci ji baki ko kaga ya karatu. To wannan shi ma bai san yadda karatu ba, bai san yadda ci ji baki ba, ta ci shi ne ta gama ci shi, ko kaga wannan wani abu ya rasa shi.
zo da kana fira a wannan jawabi da aka yi masa na farko da kwata kwata bai yi bane na biyu bai kariyo ba akan bakansa kaga ai ba gaba waje ala ya are da Musa sai ya dinga maidawa da Musa kaga shi ma amsa ne ke idan kace mutum ikaza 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 sai maida maka me yake nuna Bayar, kace mata gaya da za a ji ai an yi kare da baka ba ai ga ba haka da ai ba haka da ne ai kaza kaza ne ka samu ya yanka kace musu to ga kaza ga kaza kun ga kaza ba kun ga kaza ja ai an yi kaza da baka ba ai an yi kaza da baka ba ai kaza kaza ai kaza kaza ai kaza kaza ai buka mata ai ne kaza kaza to sai kaza to haka ne ka san ba sai yadda wasu kariyo ba ka samu daluwan ka kace musu ga yadda za a yi ga yadda ja ai an yi kaza zai zama kaza an yi kaza kaza zai zama an yi ga ja oh haka ne insha Allah na san matsayina a gaban na san iyakacin zurfina a gaban tunda menene maganar da ake akwai abubuwa kudurarru juyayye da kanka za ka tara yawa ka ce kai wata mu'addala ta ta sabon sakin da zai ya kuke gani annabi da aka yi a yakin Uhud Badar kanta lokacin da za a fita yi bai ce mutane ba ko mu ne ko kanmu mu ta ce ku tashi mota wanda duk da dama ku tashi mota a aka je abin da yi tsammani gaba ɗaya sai ta juyi ce ta yanzu mushkila mun fito saboda kaza amma tsarin da na tsara shi yawa ne yanzu mai fake gani ga kaza za kaza saboda haka aka ce koyi shi ne ita a koyi magana yan kusa suka tashi an kaza koyi abin da ka gani a zartar mu ai kaza kawai shi a kowa da dai shawar mutane da mai kamata mu koma baka za kaza wani iya magana wani iya magana duk sai ya ga yan gida ke magana duk yan gida ke magana masu zaune ba duk da su magana da gaske suke yi da ya ce da ya sake magana sauran jama'a suka gane ya ce ya rasu da zai da mu kake yan madina ɓangarorin madina guda biyu suka ce da mu kake magana ba mu wani gawon imani da kai ba duk abun da kace yau in kana son shiga gari kaza kace kana so ka tsinci kanka a fada kaza zama ka fita sai ce a dai roba ko dai yi magana da ya bangare ya ce mu ne mu karaje kada kai zaton za mu ce maka kaman yadda annabi Musa ya ce wa mutanen Musa suka ce wa annabi Musa ka je da ubangiji ka ga yaki mu muna ga ya maka wuce da kai da ubangiji ku yaki muna daman ka ko abun ka ko gaban ka mai daga nan sai ya ce an gama nasa nan za a kashe suwa ne anan za a kawo suwa ne anan za a tada suwa ne anan za a wuri kaza inda isha ta musu na ba su tsallake ba to shi ne ake cewa neman shawara ba wai kawai komai in yi ta so za a ce a ai kai ba kaza ba ka shawara so da haka waje ala yi a haɗu musu nan Fir'auna sai ya fara maidawa da annabi Musa ya ma dinga yi wa annabi Musa wasu tuhunce-tuhunce faƙala alam nurabbi kafina walida ba nan muka rene ka kana ƙarari a cikin mu ba ai alam nan'am alai ba mu yi maka alheri ba wanda komo bitarbiyatika muka yi tsaye da tarbiyyar rayuwanka mun hukunta walidan fi mahadika wattun kana shi da dawo
ولم تزل كذلك بكوجي بهاك كذا وانا تونتني دبورة تاو ولبثت فينا من عمرك سنين كذا وانا شكاو أشكم وفعلت فعلتك التي فعلت يا توم جيش جنبنا وهي قتل موسى للقبطي هنا استغاثه كسر دعني موسى هو بالقبطي يا إني إني ماشي تبقوا الذي ماشي عطي قال الذي من عدوه فهو قتل هو موسى يبقى جيش فقطع عليه الآية وأنت من الكافرين kai kana daga cikin kafirai ai wa anta idza kadariku kadarikuna kaga ya tabbata wa nabi Musa shi kafiri sai lokacin da ka roƙa kisa ga cikin boba kai ma kana kafiri kirko yanzu zaka ce bada kafiri kai ma da kai muka yi to abu da muke anta min al kafiri na misila idza kadarikuka kadarikuna wa sabiruka sabiruna fi kufri kaga ya tabbatar da tsare zakati ce kuma ma shi da ne Musa ya shigo ciki fa karra ala nafsihi bil qawli ka san abin da zaka faɗi ba ka san fassara da rayuwa ba eh eh sai za ka ga mutane na so ba sa sun dogon magana kana da matsala min haythu la yadun ya tabbatarwa da kansa kafir ce fir'auna kenan ko a lokacin yana kokarin ya ga ya jingina ga annabi Musa da kafirci sai ya tabbatarwa da kansa kafirci ce ai kai ma lokacin da muka tu kana kafiri irin mu muna kafiran ga abin da kai shi kira annabi Musa kuwa sai kare kansa aya ta 20 zuwa 22 nan annabi Musa ya yi wa fir'auna raddi fa qala Musa فعلتها إذن وأنا من الضالين أنا لست بكافر نبقى لنكون كافرين كونوا كتنني نائمان إذا أنا لو كتننا أي كتابنا أي كتاب نمي مؤمنين نائمان إذا أنا إلا يا كتننا أي كتابنا أي كتاب ناسك بطاكين بطاكين كذا سيزامي يسوت لي يبر fir'auna cikin kafirci kuma a cikin babu wuri inda zai so ta yi wanke kansa ai ba ma zai wanku ba tunda ya riga ya ce shi kafiri ne idan sa a kone dai kafira amma ni lokacin da nayi abin da nayi ai ni ina mina dalila amsa ba ita amsa ai an gaire kore wa innama kana an dalali wa safahi nayi wannan ne ta hanyar ata da kuskure fasta da fatu rabbi na ne yi ubangiji na gafara fa gafara ne me za ka sai aka mana lai an gare da shi ne ka futa kuma me yasa ba ka tsaya ba ita dan fa farartu minku na gudu daga gare ku lamma khaftu hina tarajatu da katali lokacin da kuka yi mitin kuka tattauna za ku kashe ni fa'aratu ila madyan wa makastu sinina can na zauna shekaru thumma ji'tukum yau gashi na dawo muku wa qad wahaba li rabbi hukuman ubangiji na tabaraka wa ta'ala ya bani shari'a wa ja'alani min al-mursalin فالحاصل أقول لك أن اعتراض فرعون قطونا قطون فرعون على موسى قطون جتون جن فرعون لأيك أكان النبي موسى اعتراض جاهل تنبا ما قلت لكم لكم يتوبا أكاس كيبا تهم تانينا جاهل أو متجاهل قوان لإجاهل جاهل جاهل أقول جاهل إشي ميسري با akwai kuma wanda daggan yake abin da yake yi dan ya batar ne
fa innahu ja'ala al-mani'a min kaunihi rasulan, tunda ya sanya abunda ya hana annabi Musa ya zama manzo an jara min al-qadar ya ta ta koi wannan a kai da cewa wanda ya taba kisan kai ba za ka fito mai shi ba sannan kuma akan mai bayi kisan ka kada ya gina abu sakan jahilci tunda wannan magana ta sa mai isa ya za a aika zama manzo mun mure ne ka ya za a aika zama manzo ka ci kayan mu ya za a aika zama manzo ka yi kisan kai cikin wannan kaidaji akwai abu da ke hana mutum zama manzo wannan kaidaji ba sa ciki dan haka ko dai shi jahili ne bai san addini ba ya san duniya har kan bangaren addini bai sani ba wa imma da gangan yake abin da yake yi dan ya kada annabi Musa a gaban jahilai ai ga magana ta cewa shi ko dai jahili ko mutu jahili ba wa imma jahili ne wa imma ya jahila don bai san kaidojin annabtaka ba cikin kaidojin annabtaka ba maganar kisan kai ba maganar kaza tunda ai annabi shike shugabantar shari'a wanda ana kashe mutum da haƙƙi ai to don haka nan ya abinda yi Fir'aun da zuwa shi wo buta ne kawai tuhumta ce ta jahili ko tuhumta ce ta wanda ya jahilce da gangan yake mutuncin wasu fa bayyana lahu Musa cikin annabi Musa sai masa bayani anna qatlahu kisan nan da yi ala wajhin talali ta karshen sa ne wal khata'i alladhi lam yaqsid nafs al qatl tuntu ne bai yi yan kisa ba nafs al qatl wancan ya je ne ya raba fada ko ya raba fada ya hanka ne wancan shikenan da karafa ka sai ya mutu eh ga don da kuskure ne wa anna fadlullahi ta'ala kuma kyautar Allah ta'ala ghayru mamnu'u minhu ahad ba ana wani daga gare shi fala go inawan falima falima mana'atu ma manahadillahu min al-hikami wa risala ku don me za ku hana ma manahadillahu abu mana hanila abu mana ala bari min al hikam min hikamumi war risala sauda kana kaga na tuhuntan da annabi da fir'aun ne yan wanke ta an kawar da ita fir'aun bai da dalili a wannan ya ma wa wancin sa ne ma ya bayyana bakiya ne kai ya fir'aun yanzu abinda ya rage maka fir'auna idilaka bi kaulika alam rabbika fina waliya shi ya rage ku wa inda taqiqi in an zandu wa anhin ya ci yadda shi ya shayar da shi ya tabayyano an Allah minna talaka fi idan aka dubi abinda kai ne ba abin da kai ne in an duba ba wani abu da zaka goranta ne a cikin kai ci yadda ne kare ne ne wannan abu da kai babu wani abu arziki da kai a ciki babu wani abu da kai hadda zai saka goranta min wali hada kala Musa watin ka nematu ko wajja alam rabbika fina walida tilka nematu wannan nema ce wannan alheri ne wannan abu arziki ne tamunnu biya hadda zaka goran ta min ita alayya an abatta bani isra'ila ka bautar da kabila na bani isra'ila ni ɗaya cikin dubbannin jama'a ka ce da ne ra'ayi kuma ma ka ce da ne da dukiyar kasa so da kana ga iyaye na ka bautar da su babban nai na ka kaudar da dangi na ka bautar da su kabila ta ana cutar da su ana gallaza musu ni dai ka dauki abinci ka bani sai an yi musan ba irin dan Najeriya ne ba ko ba irin dan arewa ne ba shi ba ruwan shi nan jiyo zai cika kai komai ba wannan yana shi da kabilar shi ba ruwan shi da addinin sa ko tare shi tashi ce kudin shi nashi ne saboda haka nan kawai inda za a sallame shi ku shiga gari ku yi duk abin da za ku
Sa'atulani andai salaka ni. Wani dai. Acikin jama ka kira ne kabari, kabari abinci shi kana ko kaje kana bolon tare, ba nan na baka riga ba, ba nan kai ne ba. Wannan ke mana ne kai ne. Ka cutar da alubaina, ka cutar da kabila na, ka cutar da addini na, ka cutar da kaza dina. Shi ne za ku nan tare kai min kaza, kai min kaza. Kai da kana da kunya ma ka fara yin wannan magana. Ka kenan in an duba la minnata laka fi. Right? I totally alayya da zaka yi hujja da shi akai na bi hadhihi minna li'annaka sakharta bani isra'ila saboda kana bautar da bani isra'ila su yi aiki su tattara kudin ka karbe waja'altahum laka bi manzilati al-'abid ka mayar da su tamkar wasu bayi tunda dama bauta iri biyu ne imma bautarwa kai tsaye wa imma bautarwa a kai kai ce akwai bautar da za a kama ka kai ka gidan mutum ka ta zama nan a aike ka yanda ake so a saka aiki yanda wannan kuma ai a sake ka je ka tara kudin ka tara kudin zuwa kare ka tara kudin aje zuwa sa ka tara kudin a karbe ka tara kudin a karbe ita wannan nau'in bautarwa ne bi tariqa ghayra mubashara sunanta wa ana kada aslamatni aslamtani min ta'bidika ni ka kubutar da ni daga bautatarwarka wa tasghirika ai wannan ba wani abu a cikin gani ba iya ina nawa ku ku yan wannan aka ku wurin addinin mun nawa aka rusa mene din mun nawa aka taba waja'altaha alayya ni'ma kuma ka zo kana kirga wannan ni'ima gare ni Eh, wannan shi da aratu da huzuma a harbika sana. Fa inda tasawuri idan an duba wannan abun da kai ne ya tabayyana annal haqiqata annaka zalamta hadha sha'ba fadila. Ka cutar da wannan al'umma bayin Allah fi jikokin annaba. Hatta sunan su da sunan ainihin annaba annabi ne Isra'il bani Isra'il. وَعَذَّبْتَهُمْ كَأَيِّ مَسُوءٍ عَذَابًا وَسَخَّرْتَهُمْ بِأَعْمَالِكَ كَأَنَّهُمْ مُسْأَيُّكَنْكَ وَأَنَا قَدْ سَلَّمَنِ اللَّهُ سَلَّمَنِ اللَّهُ مِنْ عَذَابِكَ نِيكُمَا اللَّهُ لَا يَكُوتَنْ دَنِي لِغَذَابَكَ بَاكَيْ نِبَا وَكَدَ يَا نَيْوِي وَكَدَ شِفِرَ لَيْنَوْكَ لَسَيَنْنَا بَيْنَا شِفَكَ نُوبَ دَعَكَ عَيْبِيشِ أَغْرَسَ إِنْدَ ذَا Allah ya ce wa uwar ba komai wannan ba abun da zai same shi ga zaki amma ki aje shi kawai gidan ki cika da shan shi ba wani dawo to amma ma an kashe dan gidan wance an kashe dan gidan wance an kashe makwata kaza an kashe karaba da ni in zauna ba abun da zai same shi ina ko a ga ce to je ma shi wannan wannan ne ya da ni nema ba ka san wannan da washi ya san an kashe wani an kashe wani an kashe dan gidan wani an kashe dan gidan wani amma dai ba zan yi jaba ba amma dai kan ka sa shi a kwati ka sa shi a ruwan jan zai yi da a zo a kwati shi a gaban ka wannan ne ai wanda aka samu dauke shi kai a fasa shi da bambon ka kai zaka wanke shi an yi wa wancan an yi wa wancan ga kwanda ka sashi a kwato wurin da ba ka gane shi duk ma wanda ya same shi ba a yi kanka ba an sa shi a kwato ta zaɓi a sa shi a kwato ta ga aka je da shi gida ana bi gida gida ana neman inda aka aihu ana bi asibiti asibiti ana kashe ɗa namiji in an aihu na banu Isra'ila amma kasa wata kabila ce ake so a hukunta da ita a ƙarar da ita mata kuwa a bar musu amma ɗa namiji a kassara shi shikenan aka yi haka sai ga ɗa a ruwa ta ga wannan mai ba biyu amma Allah mai iko sai ya kawo wani abu na ƴaƴan da kake kashewa kai za ka rage shi shikenan mata ƙoƙarta ce a wannan tana sani
sai kana aka washi Allah ne ya kautar da dare Musa ba Fir'auna ba ma usuli ataka li qaumi tare da azabar ka ta mamaye jama'a fama hadhihi minna wannan ina abun gori allati tamuttu biha wa tudli biha wanda kake dangarwa da ita kake hujja da ita wanda zai kawo tangar annasaran da aka samu daga cikin mu in ka bibiya yadda aka samu aka wacce kalar da gwamnatin sandana ya aka yi dangane da ibulu sai da suka samu bangon sai da nisa ake sannan ka dangare samu ne yadda aka wacce kalar da gwamnatin musala da aka hango can cikin ga wanda ke sani to so da kana zaka iske abu in dai ya samu halayya ce ta dan adam isha wala ina fita shi zai zama maskaci to haka yake jinka ayya mutare da haba inda su wannan rayuwa ta banu isra'ila da zaka zauna kan ma ka shiga wani wuri ka dauko rayuwa inda ka shiga din nan kana shiga kana fita iya rayuwa kan ka dogara zaka moke ka wata kana ne sa moke ka wata za a sha wahala lokacin da aka kama Allah sai ga Allah ya kawo nasara ana samun nasara waɗanda aka sha wahala da su aka wannan su ne za su kawo yadda za a kifar da mu haka halayyar ɗan adam ke duk bayan adam ne ba ai in ka duba masu kawo matsala na jika aya 24 zuwa 25 kala fir'au kaga dai nan zulman wa ulu wannan inkari ne daga fir'auna da yake wa ubangiji bai yadda akwai Allah ba amma ta hanyar zalunci girman kai ne kawai ya san komai ma ta yakuni sihhati ma da ahu ilaihi musa wa dabbarahu bi anwa'i tadabiri yake gudanar da halittun da tsarin gudanarwa ya kawo sanyi ya zo da zafi ya kashe ya raya ya wadatar ya talautar ya kare ya bari a faɗa cikin haɗari shi ke gudanar da su wa rabbahu bi anwa'i tarbiyati ya horar da su da nau'in horarwa wa min jumlati dhalika daga cikin jumlan wannan antum ayyuhal mukhatab kowannan yan majalisa ba nan masallaci ba majalisa fir'auna ne tashi na ji masa malikin sama malikin kasa daga cikin wanda aka halicce su ake tafiyar da rayuwar su ko din nan yan majalisa da fir'auna sarkin nasu gaba ɗaya halittar Allah ne shi ke tafiyar da su shi ke tsara musu shi ne ya har ya ɗora ka kama na kargan da kake kai ai ba kai gane ne mutum a misira ba ba ko irin ka da yawa a gidan kuma kuna da yawa amma kai Allah ba wannan kujera dan haka nan Allah shi ne wannan Allah mai wannan aikin fa kaifa tunkiruna khaliqal makhluqat yaya za ku musanta ko karyata mahalicin halittu wa fatir al-ard wa samawati in kuntum muqinina nan ba annabi Musa ya tsaya nan fa kana fir'auna mutajarhiman wa mu'ajjiban dan ya tashi da gaske a fusace shi ne mutajarhiman wa mu'ajjiban li qawlihi yana mamaki maganar annabi Musa ya dake shi ta ko'ina amma yana son ya basar da magana ya wanke kanin da ita ya damarmala gaskiya ya ruɗa ta al'amarin daga cikin 'yan majalisa kuma 'yan majalisa kansu ya zo hankalinsa dole in ya sake za masu da wuri sai yake cewa
sai ya koma shi ma kagan nan annabi Musa ce ko dinnan kuna daga ciki kaza kaza sai ya koma yana magana da majalisa Allah ta tsamaro ya ba ku ji ba ga tambayar da nayi masa ga inda ya koma yana magana akan na fice wa ware ne ma halicin wannan samai da kasa yake cewa na kaza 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 duk maganganun da yake yi ba sa cikin maudu'i ma ya kulu hadha rajul abunda wannan mutum yake faɗi aya 26 zuwa 27 faqala musa au wane magan rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin ina ga wancan karatun ya tsallake tunda malicin samai gaba daya malicin kasai gaba daya ai ga kasai mai kokoro sai mai tunani da gano ko su halittu wani halittu bai ba su sakai kansu ba yanzu a dawo kasa kasa malicin ku mahallin iyayen ku na farko zuwa yanzu ta'ajjabtu amna kuna mamaki kuna ganin ku kai kanku saboda kanku manta yana fadan ina cewa shine ke cewa ana rabbu kuma da'ala yau gashi ana nuna masa ba ka bane ba ba can sababa uwarsa da ubansa sai auna mahallin kamalin ubanka mahallin uwarka da kuwaye mutane ka shi ne Allah kuna mamaki amma istakbartum am az'antum kun yi girman kai ba za ku yadda ba ko ku ba da kai tun daga ga yanzu tambaya ta wulakanci ba tambaya ce ta neman amsa ba a cikin mutunci ta shi zai wa ta'annuti yake zai wa nayi wasa dama zama ta'annuti sai ka yaga mutum tunda ta'annuti ne tambaya ce ta ta'annuti dan haka nan sai ya dauka wanda yake a malicin ku tunda Allah ne ya tsaya masa asma'u wa nama bil ardi wan nasr asma'u ma taquluna wa ara ma tufu ma yafalu lakum da kai saki majin sa saboda kana da yake da suna ne a yin wata ajab fa kana fir'aun mu'anidan lil haqqi Fir'aun fa yataso yana futuna futo da gaskiya qadihan bima jabe inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majru yawa ya ke sauka yake so da bai daga yin ci mutunci kan nabi Musa ya ce masa kaza ha Allah kansa ya wulakanta Allah wannan Allah menene shi wannan Allah da ka ce to wai gani ka baka je kan wancan Allah bari ka samu bawan Allah zai yaka ka saboda haka nan ai amsa ce ta dake shi har ya kusa shiga hauka ina ce kai inna rasulakum hatta wa inna lalle zakatan nan naku allazi ursila ilaykum la majnu kaga ya manta shi ne Allah bai ce ya rantsa da rayuwar sa ba sai ce wallahi ma hukushi ya yana rantsa da Allah ya ce bai yarda Allah ba haythu qala khilafu ma nahnu fi inda yazo da ra'ayin sabanin yadda muke kai wato fir'auna ba shine tushen gurguzu inda gurguzu ya zo tun kafin ayi musulunci dama gadon gadon ne gurguzu tunda fir'auna shine yana daga cikin buzura ili na tsarin gurguzu wanda na duniyar nan na aje a cikin babu Allah fir'auna shine ayi wani sabon abu ne kana khilafu wannan kuma gurguzu sune duka baka isa kasa ba salon su duk wani tsari a duniya na addini na tarbiyya na wani ilimi na wani hankali na wani gaba daya an soke shi kawai sai dai nasu nasu abun da ya masa nasara shi ne sai haizo kala khilafu wannan fi ale shi kana da mamaye ta ce kai da su wa khalafana fi ma dhahabna ilayhi kumbali ya saba mana cikin abun da ka tafi akan sa diktatori fala aqal indahu wa ahlu aqali man za'amu annahum lam yukhlaq fala aqal inda fir'auna hankali a wurin fir'auna na wancan lokacin da fir'aunonin wannan zamanin wa ahlul aqli hankali masu hankali sune wanda suka dauke annahum lam yakhlaqu ba'alita
saman nan ba hadita ta kai ba kai ma ba wanda ya dace ka kawai wani abu ne ya haɗu da wani kanta mutum ba wani wanda ya shi dabbobin nan ba wanda ya so wannan zafi ba wanda ya shi wannan gaba din nan ba inda ya shi kaza ne da kaza ne ta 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 na ta ne ta kaya ta kaza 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 kawai haka kai wannan shine kokwalwa kuma mu yanzu ba ma kokwalwa ake ce masa wannan shine ilimi mun kace asalin mutum adamu ne annabi Allah ne ya halicci adamu sai ma da dace Allah sarki ka san na gida yayi karatu bai makaranta inda yayi makaranta da ya gano hakikar ilimi a ilmance wannan abu dukkan su haka ko fa aqalu inda fir'auna wa ahadu aqalu inda fir'auna man za'amu annahum lam yukhlaqu sabitu aw anna samawati wal ard ko kuma samannan da kasan nan ma za la ta mawjudatai ba za ta kare ba nan za su ce ga wannan ba ba wani tashin kiyama da za ta shi sana ce duk da ce maka akwai tashin kiyama dan dan fara ne majuci ne annabawa su ne shugabannin yan dan fara daga nan masu addini su ne suka biyo baya haide magana samai ne magana kasa ne ma zalata ba za su gushe ba maujudatai min gairi mujibin ba wanda ya samu su haka suke kuma haka za su zauna mutum ne mata su ai kasa ta haɗe amma inda magana na ta yi a ba su da tare su kawai tsarin su zaɓi wa annahum bi anfusihim khuliqu min gairi khaliqi su din nan suwa ko a ce halittu da kansu ne su halitti kansu da kansu bi an fusa yin kole ko min gairi khaliqi wal aqlu hankali auren fir'auna ko da dan gurguzu inda ku an yi ubadal makhluqun naqisu abotatawa halittacce naqasacce min jami'il wujud wal jununu indahu hauka awrin fir'auna an yuthbata rabbul khaliq lil alami al-urwi was-sufli wal mun'imu bin ni'ami adh-dhahirati wal batinati wa yud'a ila ibadati Allah sarki ashe maganganun da ake duk mai mai ake dan an ga masu addina ce musu mawakata mawakata kaka wanda suka duba masallacin nan namu gashi dan babban mutum ne da ya kama ya kirkire da tsara an ga cewa ne kuna hauka ne wani hauka ba ku yana wallahi ba ko wannan sarki ne sarki ba wai dan garin sarki ba babba ne yin an ga cewa ne za ku zuwa anan ya ne ka yi kalle ka ai muku yawa haka ce yau wannan ma kada akwai sama ma wancan sama ma duk sama ne ce me za a zuba an kashe kuɗi a banza wai masallaci ya samu filaye a banza wannan wajen nan jama'a da kuke zaune tare da su in kana kasa kunne kana jin maganganun da ake gudanarwa wani magana a rufe ido a gaya maka wannan ya rinka kalle masallaci da jahawa wannan masallaci kenta ina ma da ce wata kasuwa ce inda kai wannan nan za a sa iska ko ina kenta ce wata kasuwa ce wata plaza ce in yana kallon masallaci yana kallon yadda za a raba rumfunan masallaci in ya koma ta ya kalli yadda za a raba rumfunan ya kalli yadda za a yi kaza ya ganin yan kasu zo su yi fakin adaka na shiga a yi kaza amma bai tunanin abotawa Allah wannan musibar ta fir'auna ta shiga mutane yanzu sai dai bi tariƙa gairi mubashara gairi mubashara ana ji yau ba duk nan inda kuke farkin ba aka sai gidan aka gama ana zaran da aka saye shi aka gama washe gari na ce yara amma ku zo buru sai ai ba ke da ka ce ka amma ba na hauka a kinkin wallahi gida lafiya suka saya saboda mahaukata da suka rusa mai makon a samu mutane a sahaya a samu kuɗi dan na samu ne daga cikin wanda ya je ka yi
ba kama ne ba baka ganin saudiya kullun sai ga katon hotel hawa kaza na rusa shi amma da shi cikin musallaci an fara ci gaba ne wannan muhawara an yi ta ne mutanen suka muhawara na jaka da wani da wani dai sa duk maganganun da kaje ana faɗi malan suna nan cikin za su sake mai mai tuwa amma ana cikin halin ma domin kanka kai karatun wani nesa yanzu akwai mutum da zai ba ta shin ya mace gasan barkata ba zai ba ta shin ya ba ko ba zai ma goyon ba aikin su yana nuna masu ba su yi da ba ta shin ya ba inda sun yi da ba ta shin ya ba ba irin wannan aikin ba zai yi so da kana a wurin su wa annahum bi anfusihim khalaqu min ghairi khaliqin والأقل عنده أن يعبد المخلوق الناقص من جميع الوجوه والجنون عنده ندني نظر هاوكا أورين فرعون أورين مصورين فرعون أن يثبت رب الخالق أتبت تقبني دي مهلتي أجا أقوي هلبت أقوي مهلتي للعالم العلوي قالتن بكيسما والسفري yanda kace kana magana mafi yaranci a ciki manya manyan albasai da dinga kallon kana da ana cewa Allah ga mata mala Allah ga mata mala wani ma yake da kasa sai maka kabbar isgaji Allahu akbar la ilaha illa Allah ga mata mala kana dauke fiskan ka inda zaka da zai ce Allah ka tambaye ka karanta ne je maka nan dan boko ne ki sai mai san ilimi a ilmace ba aka wannan magana take ba wani taji ya ba wala ne kawai الدين الدقرات والسفر والمنعم بالنعم من من امتر ودني امومي الظاهرة والباطنة شي ونن وانا يعني الله الخالق للعالم العلوي والسفري والمنعم بالنعم الظاهرة والباطنة ويدعى الى عبادته wanda ake kira abota ta masa me kiran bautan sa shine mahaukaci wurin jama'a auren karama wanda yace babu wannan Allah shine mai ilimi shine wayayye wasayyana li qaumihi hadha al-qawl ya kuma kawata wannan maganar wa mutanansa suka dauki maganar suka yadda da ita wa kana sufaha sun kasance wawaye ne sufaha'ul ahlam khafifiyyul uquli masu nauyin hankali fastakhaffa qawmuhu fa'tahu nan take ya wutar da mutanansa ya shashantar da su ya ja hankalinsu suka bi shi innahum kanu qawman fasiqin fa qala musa alayhi salam annabi musa yace mujiban li inkari fir'auna yana ba da amsawa wannan muso na fir'auna wa ta'atihi lir rabbil alamin da qayyata ubangiji kore ubangijin san mai da kasa rabbul mashriqi wal maghrib wa ma bainahum Allah shine maliki gabaci da yammaci da abin da ke tsakanin su yayi magana sama da kasa yayi magana su da iyayensu yayi magana gabas da yamma kaga ko ina an gare kenan min sa'il al-makhluqat in kuntum taqiluna in kuna da hankali in ku ba haka ba ku ne mahaukaci wanda yace babu wannan Allah shine mahaukaci kaga bi usulubi ne rabu faqad ataitu lakum min al-bayan na sauke wajibi na gare ku na bayani wata bai ma yafahabu kullu man lahu adna muskatin min al-aqli wanda yake da koda kankanin hankali ya gane ya fahimu hadal kalam kullu man lahu adna muska duk wanda ke da koda kankanin damke min akali amma ba da ko ta tajahaluna me yasa ne ku kuke jahilta wannan dagangan fima akhta fima ukhadirukum bi wa fi anan kaga ima ya yi ishara wa tambiyu ila anna alladhi ramaytum bihi musa ramaytum bihi musa ramaytum musa bihi kana wannan abun da kuke jiban musa da shi tabbere menene shi min aljununi annahu da'ukum une ma kata ciyon ku
wanda yace Allah mai sama da ƙasa mai kowa mai komai shine ko wanda yace babu Allah babu jiba wanda yace babu Allah shine babu wanda yace akwai Allah mai sama mai ƙasa mai kashewa mai rayawa mai samarwa mai rasarwa mai wanda za a koma gare shi wanda zai yi kaza wanda zai yi kaza shine mai hankali wanda yace babu Allah shine mahaukaci wanda bai yadda da za a tada alkiyama ita sai ya ga sa kai ba shine mahaukaci amma ya rama ku shuru ne faramaitu askal khalqi kun jefi mafi tsarkin halitta akalan wajen hankali wa akmaluhum ilman bil junub wal hadu annakum al hali kudinna antumul majari kunne mahaukatan haifu dhahabat uqulukum inda hankulan ku suka tafi an inkari hadhihi al mawjudat musatta wannan halittu khaliqul ardi ainihin mahallicin ƙasa was samawati wa ma bainahuma fa idza ja'atumu in kun qaryata shi fa ayyi shay'in tuthbituna me kuke tabbatarwa wa idza jahiltumu in kun jahilci Allah fa ayyi shay'in ta'lamuna me kuka sani wa idza lam tu'minu billahi wa bi ayatihi in ba ku gaskata Allah ba da mu'jizozinsa fa bi ayyi shay'in ba'da Allahi wa ayatihi tu'minu tallahi na ranzai muku da Allah innal majanin alladhina bi manzilati al-bahaib wallahi ma hawkatan da suke a matsayin dabbobi a aqalu minkum shi ya ga wannan magana daga cikin wannan ayat sun bi ku hankali wa innal an'ama as-sarihata dabbobi da suke kara kaina suke zirga zirga ahada menko sun fi shiriya daga gare ku to nan kasawan fir'auna yanzu dai ya toshe bakin fir'auna don bayan an toshe masa baki yaya za a ina ganin washi gobe ya yi magana annabi Musa dai ya yi katsa katsa da shi ya toshe bakinsa bai da ta cewa ta'ala bashi za a ci gaba da muqabalan gobe الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعطنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى واجعلنا بالعافية ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين